Tofa yau ake yin ta, ana wata ga wata a cikin shirin Labarina. Tabbas mahaifiyar Sumayya ta yi kice-kice ta rasa me ke mata daɗi bayan yanke hukuncin da ta yi wanda ba tunani. Ta riga ta kira Aliyu ɗan gaske ta faɗa mai ya shirya ya zo a ɗaura aurensu da Sumayya idan dai yana son ta. Ya kama farin ciki da tsalle da faɗa wa mahaifinsa inda ya fara shela da siyan abubuwa wanda ya danganci aure. Kwatsam mai martaba dama ya ce zai je da kansa domin ba wa mahaifiyar Sumayya haƙuri akan Sumayya ta dawo gidan Abba Galadima su ci gaba da zama. Idan ma ba ta son koma gidan sarautan, shi ya yi alkawari ko ina take so ta zaɓa za a sai mata ta koma can da sama. A yanzu haka mai martaba ya yi tattaki tare da fadawa da su zanna da kuma wambai da sauran masu makarrabu a wato sarauta. An yi kwamba zuwa gidansu Sumayya aka shiga direct domin jin ta bakin mahaifiyar Sumayya shin a wace mataki ake na komawar Sumayya. Shigan mai martaba gidansu Sumayya hakan ya tada hankalin mahaifiyar Sumayya. Suna daga kan kujera suka yi ƙasa tare da mahaifin. Mai martaba cikin kima da daraja ya ce musu tashi su hau, bai kamata ba kowa zai zauna sucin da shi ya kawo ziyara sannan su ma surukai ne a wajensa su zauna. Sun kasa yin magana sun yi kitibis. Gwara ita mahaifiyar Sumayya tana ɗan iya ɗaga idanta ma, amma tabbas Baba Rabe bai iya ɗaga idonsa ya ga idon sarki domin abin da bai taɓa yi ba, bai taɓa ganinsa ido da ido kuma a zaune ba, balle yau a ce mai martaba ne da kansa tun daga garin gabas ya tako har gidansu. To ma sauraro ku biyo mu dai ganin wannan ziyarar da mai martaba ya kawo shin tana amfani, sannan mahaifiyar Sumayya tana sauka daga kallon zamun da ta hau ko ba ta sauka. Ku biyo mu dangane ya ce za ta kaya. Assalamu alaikum mai sauraro barkanku da wannan lokacin, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai ɗumbin albarka. Kamar yadda wannan channel ɗin ta fice wajen kawo muku shiri da labarai da fina-finai waɗanda suke mallakin Kannywood, wanda a yanzu haka muke ɗauke da kaɗan daga cikin shirin Labarina na ranar Juma'a. Tabbas mahaifiyar Sumayya ta yi abin da ta zo tana da na sani. Ko a dama ta san halin Presdo, duk da cewa ya gyara, amma fa wato barin hali sai munafiki, sannan sai arne. Mahaifiyar Sumayya ta ci Aliyu ɗan gaske zuwa ɗaura aure da Sumayya idan yana son ta. Sannan gadon mai martaba ya kawo ziyara da ba da haƙuri da shi da kansa ya ce ta yi haƙuri da abin da ya faru, ta daure Sumayya ta dawo. Tabbas mahaifiyar Sumayya a yanzu haka ta rasa me ke mata daɗi. Ba za ta iya ɗaga harshen bakinta ma ta ce mai martaba Sumayya ba za ta dawo ba, sannan tana tunanin Aliyu ɗan gaske, komai kan iya faruwa. Cikin ikon Allah ta iya faɗa cewa mai martaba cikin girmamawa da ladabi da biyayya, har na yi wa Aliyu ɗan gaske magana akan ya aure Sumayya saboda a kawo ƙarshen abin nan. Tabbas mai martaba ya ji baƙin ciki. Mai martaba ya ce cin da an mai magana sannan bai zo ba, a yi haƙuri a bar wannan maganan ya wuce. Shi ya ɗau alƙawarin Sumayya duk inda take son zama a faɗin ƙasa ko ina ne ya amince ta zaɓa su je su yi zamansu daga Ladima, muddin da su dinga kawo ziyara masarauta, sannan ba wanda ya isa ya bi ta inda ta je. Wannan dokarsa ne, duk wanda ya bi ta ko zai sha hukunci. To masu sauraro bisalam.